Masu sauraro barkanmu da warhaka. Za ku saurari labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na TCR a yau 2 ga watan Janairun shekarar 2025 tare da ni Kasim Isa Muhammad. Kafin nan ga kanin labaran. Shugaba Tinubu ya bayyana aniyarsa na samar da kamfanin bashi. Babu abin da ƙudurin dokar haraji zai ƙara wa al'umma sai talauci a cewar gwamnatin jihar Kano. Sannan za ku ji cewa ƙasar Saudiya ta zartar da hukuncin kisa kan Iraniyawa 6. Ga labaran dalla-dalla. A jawabin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na murnar shiga sabuwar shekarar 2025 ga 'yan ƙasar, shugaba Tinubu ya ce gwamnatin tarayya za ta samar da kamfanin samar da bashi ga 'yan ƙasar tare da haɗin gwiwa da bankin masana'antu da wasu hukumomin kuɗi har ma da ma'aikatan gwamnati da nufin sauƙaƙa karɓar bashi a ƙasar. Ya kuma ƙara da cewa wannan shirin zai ƙara inganta ɓangaren hada-hadar kuɗi da ƙara faɗaɗa hanyoyin samun bashi da kuma bayar da goyon baya ga ɓangarorin da ba a cika samun damuwa da su ba kamar mata da matasa. Dama dai tun da ya sha rantsuwa a shekarar 2023 shugaba Tinubu ya yi alƙawarin sake fasalin karɓar bashi a ƙasar domin haɓaka tattalin arziki. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana hamayyarta ga ƙudurin dokar harajin da yanzu aka ke gaban Majalisar Dokokin Najeriya, wadda shugaba Tinubu ya aikewa da majalisar. Gwamna Abba Kabir Yusuf, wadda mataimakinsa Aminu Abdulsalam Gwarzo ya wakilta ne, ya bayyana hakan a yayin bikin murnar shiga sabuwar shekarar 2025. Wata sanarwa da ke dauke da sa hannun mai magana da yawan mataimakin gwamnan Ibrahim Garba ta ce gwamnan ya ce wannan kundin dokar harajin ba zai magance matsalar tattalin arziki ba. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ke ci gaba da tankiya tsakaninta da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad, wadda ya soki kundin. Babbar jam'iyyar adawa a Najeriya ta PDP ta nemi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙaddamar da bincike kan kuɗaɗe naira tiriliyan 25 ta zargi 'yan jam'iyyarsa ta APC da sacewa. PDP ta yi wannan kiran ne a saƙon da ta wallafa na sabuwar shekara, wadda kakakinta na ƙasa Debo Olaguwaba ya sanya wa hannu a ranar Talata. PDP ta ce ya kamata shugaban ƙasa ya wanke kansa game da yaƙi da cin hanci da rashawa ta hanyar ba da umarnin yin bincike da kuma dawo da sama da tiriliyan 25 da aka ce shugabannin APC da jami'an gwamnati sun sace. Jam'iyyar ta kuma nemi shugaban ya bayyana adadin kudaden da gwamnatin sa ta tara daga cire tallafin man fetur da ya yi a watan bayan shekarar 2023. Hakanan PDP ta nemi Tinubu ya kawo ƙarshen matsalar tsaro da yunwa da kuma ƙarancin man fetur domin sauƙaƙa wa rayuwar 'yan Najeriya. Ƙasar Saudiya ta zartar da hukuncin kisa akan wasu Iraniyawa 6 saboda fataucin ƙwayoyi, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar SPA ta sanar. An zartar wa Iraniyawan hukuncin kisan ne a yankin Damam da ke gabar tekun Fasha na masarautar saboda samun su da laifin fataucin ganyen tabar wiwi cikin Saudiya, kamar yadda ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta bayyana a sanarwar da SPA ta wallafa, ba tare da fayyace hakikanin ranar da za a zantar da hukuncin ba. Mahukuntan birnin Riyadh sun zartar da hukuncin kisa akan mutane 117 a shekarar 2023 saboda fataucin kwayoyi, a cewar alƙalman hukumar da kamfanin dillancin labarai na AFP ya wallafa. A shekarar 2023 hukumomin Saudiya suka kaddamar da gagarumin yaƙi da kwayoyi. Sabiu Abdullahi zai kawo muku labaran wasanni. Ruwa ya karewa ɗan kada, Manchester United ta yi ƙasa can a teburin Premier, inda a halin yanzu take ta cikin halin kaganin kaye, wanda hakan ka iya sa ta fada layin relegation. Wannan ne ya saka wato kamfanin Adidas, wato kamfani mai hada kayayyaki na JC ya bayyana cewa yana iya yanke alakarsa da Manchester United idan har ta fada layin relegation. Wato wannan dangantaka ta yarjejeniyar kusan wato euro miliyan 900, wanda haka ke nuna cewa United din babu fata a nan gaba. To kenan me hakan ke nufi idan har United ta tafi layin relegation, wato daga mataki na 18, na 19 da na 20 a layin Premier, ba za ta dawo buga wasan Premier a baɗi ba, sai dai ta bada can wato layin NB Division. Idan kuma ga dawo La Liga za mu ga cewa kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sai a jibi ne ko kuma a gobe za ta fafata a wasanta na kwantai da za ta yi Valencia, wanda ya kamata a yi shi tun a watan wato Nuwamba zuwa Disamba, bayan an samu ambaliyar ruwa a birnin Valencia har aka ga wasan. To a yanzu ne za ta buga shi domin sanin cewa za ta samu maki 3 akan Valencia ko ba za ta samu ba. To ko da ta samu maki guda 3 akan Valencia, za ta hau kan teburi kafin Atletico Madrid ta buga wasanta na 19. Wato a halin yanzu dai
Atletico Madrid ita ce ta mataki na farko a teburin na La Liga da maki 41 bayan ta buga wasanni 18. Ita ma Real Madrid din a halin yanzu kafin ta buga da Valencia tana da wasanni 18 da maki 40. Ma'ana akwai tazarar maki tsakanin su da Real Madrid din. Wannan na nuna cewa idan Real Madrid ta ci wasanta da Valencia za ta haye kan teburin kafin ita ma Atletico Madrid ta buga wasanta na 19. Idan ko ta yi nasara a kai za ta ƙara hawa kan Madrid din da maki guda. Sashin Hausa na TCR tare da ni Sabi Abdullahi. Kun saurari labaran duniyar ne tare da ni Kasim Isa Muhammad, amma kafin nan ga kanin labaran. Shugaba Tinubu ya bayyana aniyarsa na samar da kamfanin bashi. Babu abin da ƙudurin dokar haraji zai ƙara wa jama'a sai talauci a cewar gwamnatin jihar Kano. Ƙasar Saudiya ta zartar da hukuncin kisa kan Iraniyawa 6.